Janna na gaya ma fa mun kama wani impersonation fa ya duku over fa na gaya ma. Yana da kyau, yana da kyau. Wallahi sun yi ma na gaya ma sanda muka nuna mar uniform ba mu wasa ba fa. Yana suna daga Lagos ko impersonation anyhow ko. Wallahi na gaya ma ga mun san mun fara kakkarya su. Yana da kyau musan darajar uniform bane a nuna musu aiki ne. Tab ai shi janna wani dukan da muka mar ina ga ba dai sake wasa da uniform ba. Yaran ne ba su jin magana fa. To ya zai ne. Wallahi. Yanzu mu je nan mu karbi abu mu san mu koma duty koya. Mu koma samar ba? Mu koma duty shi ba. Ya ne boyin nan kana kare tun da zuba na jiran shiru ba labari. Wallahi tallahi shi ne ni ma abin da na gani ba tun da zuba na jiran shi ba. To ya kamata a ce a fito raka ya kamata a ce ya fito. Ba da mu. Saurara mu. Ba ku mai kyau ne. Tude tumoro. Ba sana'a ba talauci. Ya ne gai. Maza yan fitan na ami ne? Fari. Kai me kake nufi? Duk gari akwai yan iska da ya wuce mu. Akwai dan iska da ya wuce mu. Gaskiya mun da sai akwai buro ba kenan. Sai mun kwace uniform ma. Dole aka ce sai mun kwace uniform. A fita kawai. A fita kawai. Yau za mu taba su. Yau dole mu taba su. Ina bari su ale ba Allah sai mana akwai wani sai gane na ofisa yake yau muna da ayi ba wanda zamu ji tsoro. To wallahi na faɗa ma habba. Ga kaga abin da nake gaya ma ba. Agon su boga. Wait man, ya ina. Who are you? Who are you? Hey, which one? Are you which one be soja? Oga.